ba na ji ba na gane komai soyayya na kure soyayya batun ki nake nazari tsaya ki ji farkon al'amari so kama yake yayi waya take shi so kaguwa ne sirrin sassai da wane ka gane abu ga a taka sai kalwa bayanar zoce na gana su baya jinkira babatun haushi shirin ka hankurinka launin sare baka gane komai ba da suwa lamarinka abun tsoro yake ba na ƙi ka ba soyayya zan sa gaba daga ta bebe kalmar so zan bayyana wiki buki ji ni ba sako zan bayyana daga kurkusa ke ce zan ayyana kiga da kalamina so zan bayyana shi so ya zamo iri cikin zuciya yi wani kure masa zuciya ta koka aikinka ne na sani zuciya ta yi bari kaga so matsalarsa na gane zance na zan fara ke je bayar da bane ba so na ke ya tashi gudunka a zuciya wa kabarna kai kuka kana zuba daga ranar kai ta hauka so ka gane so matsalarsa ni ba za da daina kauna ba yarinya ta zuwa